الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا شاشي دغا وتر رجب هجر منزون الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم دبو ديدا دري هدو دار بين دا أكو وان دي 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 شا تقوز غا وتن بيو ملادية دبو بيو دا عشرين دا بيو الله تبارك وتعالى مكي روكو دي منا دا چي دا دكان الخيري نا دونيا دا نلاحي رادو من سركين سونا انسا kaman da yanda kuka sani muna cikin wannan sura mai albarka suratul qasas wanda muna bada ko Allah yana bamu labarin kissan annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma Fir'auna kuma ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kissa wanda zamu gani cewa Allah da kanshi ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan abu ba zamanin ka akai ba ba lokacin ka ba sannan annabi yazo da wannan kissa daya bayan daya wannan yana tabbatar da lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne idan muka diba cikin kaman tafsirul karimur rahman saboda abun Allah da ikon sa yanzu yayi daidai inda muke karanta ranar alhamis a cikin tafsirul karimur rahman kuma suran daya ne to shi wancan malamin Sheikh Nasiru Sa'di rahimahullahu ta'ala da aka kai wata gaba a cikin wannan suran sai ya dauko fa'idojin da za a koya a cikin suran yace daga cikin abin da zamu koya akan wannan babban darasi dake cikin suran nan daga cikin manya-manyan nuqat da yayi magana yace wannan labari annabi sallallahu alaihi wasallam yazo da shi kaman yanda yake nukta-nukta ana bayanin mu'jizojin da aka ba annabi Musa kuma annabi ba zamanin sa bane akwai shekaru masu yawa tsakanin sa da annabi Musa annabi yazo da wannan kissa tiryan daga farko har zuwa inda aka zo wannan yana nuna tabbas ko shakka babu manzon Allah ne domin a ce wanda bai taba yin karatu ba bai taba koyo ba bai taba zama gaban wani malami ba babu wani mai tarbiya da ya tarbiyantar da shi sannan yazo da wannan kissa a zamanin da kuma waɗanda suke da wannan zamanin masu ilimi sun yawaita waɗanda suka yi mun sha ba da labarin kamar irin su Qusbin Iyadi mutumin da zai zo yayi ta magana tun daga safiya har yamma bai maimaita kalma ba akwai irin waɗannan mutanen a wannan zamanin sannan Qur'anin nan azo da shi daga wannan wanda bai iya karatu bai iya rubutu bai zo da Qur'anin nan mai irin wannan mu'jiza da ban mamaki wannan ya nuna tabbas Allah ne ke gaya masa in ba haka ba zai yi ba tunda mutanen a lokacin ga ilimin su an ce in kuna shakka akan abin da yazo da shi ku zo da surori 10 sun kasa ku zo da sura 1 kuma sun kasa ku zo da ayoyi sun kasa duk taron su taru wannan ya taimaki wannan ma su kawo ba su kawo wannan ke nuna lalle manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam saboda haka shi yasa yake ba mu labarin kissan waɗannan annabawa waɗanda suka wuce gamanin sa yazo da su tiryan kuma a kira mutane akan cewa ku zo ku bi ya ba da labarin annabi Musa ya ba da labarin annabi Isa wanda kusa da shi yake yace gashi nan fa annabi Isa kristoci ku ji annabi Isa ya tafi ya ce wa mubashiran annabi yace shi ya gaya ma mutanen sa yace ina maku bishara bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu ahmad akwai annabin da zai zo bayana wanda sunan shi ahmad shine a wani wuri suke ce mai fara qalid zai zo bayana keep to what I'm telling you now until one comforter comes when he comes he will tell you things that I cannot tell you now and who he refuses to follow him when he comes he will not enter the kingdom of God kaga amsu yace gashi nan mubashiran bi rasuli yati min ba'di ismihi ahmad saboda aka wannan labari da annabi ke bada na annabawan da suka wuce gabanin shi yazo da su ba zamanin sa ba wasu ma ba harshen su daya ba kuma yazo da wannan labarin ya nuna tabbas Allah ne yake gaya mai in ba haka ba zai yi ba ya fito ko ta abinda zamu gani kenan yau Allah zai ƙara jaddada mana lalle wannan labari da annabi yake zuwa baya nan aka yi ma annabi Musa magana sannan yazo da wannan labari tiryan na annabi Musa wannan ke nuna in ba Allah ne ya gaya mai ba zai yi ba dan bai zauna gaban wani ko huruf ba koya mai ba harufan nan alifun ba'un bai zauna gaban wani ya koya mai alifun ba'un ba balle ya koya mai hada baki balle ya koya mai karatu annabi bai ganin abu a haka ya karanta koko shi ya dau alƙalamin sa ya rubuta baya yin haka kwata-kwata sai dai in ya fadi a rubuta
ko in an rubuto a karanta mai sai dai fa duk abin da aka rubuto da larabci zai fahimce shi fiye da kai mai karantawa kuma in ya ce ka rubuta zai gaya ma kalmomin da baka taba ji ba ya ce rubuta saboda haka in kana rubutun sai ka tambaye ma'anar me yace kuma a harshen kuma harshe iri daya a zo wannan kada yana nuna Allah ne ya aiko shi ba a kawo takarda a karanta mai yayi haka yace bai gane abin da tace ba in dai da wannan larabcin aka rubuto ta to sai ya gane ta fiye da koye sharhin ta fiye da shi ma wanda ya rubuto ta ma sallallahu alaihi wasallam wannan ke nuna shi yasa duka annabawa daga cikin abin da ake sifanta su da shi su masu kwakwalwa ne ba wani annabi wanda yake balid wanda za a zo bai gane abu ko ai mai dabara ko ai mai wayo a zullar da shi ba ai ma annabawa duk yadda ka bi sai sun gane ko da ido kai ishara sai sun gane me kake nufi saboda wakilan Allah ne tabaraka wa ta'ala Allah ne ya aiko su dora mu ji akramarka malaran ma a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa ma kunta bijanibil ghurbi idh qadayna ila musa al amra wa ma kunta minash shahidin ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستفيقوا لك فاعلم أن يتبعون أهواءكم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت
الشاهدين ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ساويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون ولولا تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين وما كنت
فاويا وما كنت فاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا وما كنت فاويا ولكننا كنا مرسلين وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نبي بكتاب من عند الله
أحدى منهما قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواء ممن اتبع هواه بغير هدى من الله ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين إن الله القوم الظالمين ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون بارك الله فيك Na'am waɗannan sune ayoyi kamar yadda kuka ji alaramma ya karanto muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu abinda muka karanta dan tsarkin sunayensa wannan abu yana da gayatu ahammiya abinda ya ƙara sa mana ƙarfin gwiwa rannan mun yi magana kuma sannan muka zo muka karanta maganan tuba ranan talata aka ce wanda yake so ya tuba sai ya dauki abubuwa kamar yadda aka jero su ranan wataƙila ba karatunku bane amma saboda munasaba aka ce tashi na farko wanda yake so ya koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala zai dauki matakai kaman guda shida muka kirga ko cewa na daya shine zai kaurace ma miyagun abokai na biyu ya kaurace ma wurin da ake yin banna ko wace iri ce na uku ya rika karatun alqur'ani wannan wurin ayoyin da malamin karanta kadai inda can ba kai aka ce ka dauke su a matsayin wajibul manzil yanzu an karanta da kai zaka ce duk sati sai ka je ka iya wadannan shikenan ka samu abun yi in ma da baka iya ba in kuma ka iya to haddace in baka haddace ba kaga shikenan ka samu aikin yi to wannan aikin kai ta maimaita wannan ayoyin qur'anin kana karantawa kana yin ambaton Allah kenan wanda zai jawo ka kusa da Allah ka nisanci miyagun ayyuka abu na uku kenan ko abu na hudu aka ce mutum ya rika karanta tarihin magabata kana karanta maganan sahabbai da kuma tabi'ai da nagartattun bayin Allah kullun kana ta karatu akan abubuwan da suka aikata zai sa kana da abun yi kuma zai sa ka rika kokarin kwaikwayon mutanen kirki abu na hudu na biyar aka ce ka rika yin sallar dare kana samu cikin dare ya zama kana samun koda raka'a biyu ne kudazun nan muka yi magana na aka ce annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya kamta da iyalansa gaba daya kuma kun san an ce Dawud alaihi salam yana da mata dubu to amma zai tada su da daddare ya ce ku tashi ku yi sallah domin yanzu lokacin karban addu'a ne mutane biyu ne kawai ba a gafarta mawa lokacin karba gafara ne da mai sihiri da wa makasiko aka ce waɗanda suke mai an san ushar wanda suke an san ma mutane 10% dole da ƙarfi su ne kawai ba za a gafarta mawa ba abinda ake so nan mahallu shahid ya nuna muhimmancin qiyamul layli kuma mun shayin magana nan cewa wani bawa daga cikin bayan Allah ya ce abinda ya sa ya fara qiyamul layli mun yi maganan can baya cewa tunda ya ji cewa idan mutum yana sallah da daddare wani haske yana fita daga cikin gidanshi hasken nan ya rika zuwa sama mala'iku na gani wannan haske daga ina ne wani bawa ne yake tashi da daddare yana ambaton Allah lokacin da Allah ke karban ayyukan bayi
sai su kare mai adda su yi taimai adda rar da suka daina ganin hasken nan sai su tambaya su ce mun daina ganin haske daga gidan nan yana fitowa sai a ce masu ko dai mai gidan nan mai hasken bashi da lafiya ko kuma ya mutu idan bashi da lafiya su yi ta roƙon Allah Allah ya bashi lafiya idan ya shiga wani matsatsi ne su yi ta roƙon Allah Allah ya fitar da shi matsayin da ya sa shi ya daina yin sallar dare idan kuma ya mutu ne su yi ta roƙon Allah Allah ya gafarta masa tunda sun daina ganin alama ta rayayye ashe in ba a kai baka yin waɗannan da zuwa kai magana cewa an ce ga wani ɗaki dingima dingima a aljanna bayan ɗakunan manya manya da wasu ɗakuna a sama aka ce wannan gidaje an tanaje su ne liman at'ama at'ama wa alana al-kalama wa afsha as-salama wanda yazo ya ciyar da abinci sannan bayan haka nan ya nemi mutane magana mai dadi lasassun magana sannan bayan haka nan yana yada sallama tsakanin ƴan uwansa musulmi sannan kuma wa qama tsaye sallar dare kuma wannan suniyam a lokacin da mutane na kwance su kuma suna bacci ashe kenan wannan yana daga cikin abun nan sannan na ƙarshe aka ce mutun ya daidaici lokutan karɓar du'a'i sadda ake karɓar du'a'i kuma daren na ciki ƙarshen daren na ciki sai ya rika cewa Allahumma rzuquni tawbatan nasuha ya Allah ka azurta ni da tuba ta gaskiya abu shida ko waɗannan abun shida duk mutumin da ya dimace su Allah ya taimake shi ya rike su yayi tayi bi iznillahi zai shiryu kuma zai hauta farkin mutanen kirki zai yi layuwa lafiya kuma zai gama lafiya bi iznillahi ta'ala Allahul musta'an wa alaihi tuklan saboda haka yana da gayatu ahammiya mutum a ce ya iya wani kaso na alqur'ani yana karantawa wannan babban abu ne to wannan yanzu abin da malai ya ba mu yanzu nan sai mu rika dauka a matsayin malai ya karanta mana wajibul manzil ya iya karanta mana mu dauka mu je mu ta maimaita su mun samu abin yi in da can baka iya ba kai kuma ga wani fagen ma na jin dadi akwai fa ƴan uwa waɗanda wasu tun daga al'asar sun zo nan idan ka zo wani lokaci da wuri ko da ba rana irin ta yau tun da yau dama muna karatu sauran rana kuma muna karatu in kai mai shigowa ne kullun kafin ranan ta zagayo ka ji wani wuri yayi ma nauyi shikenan zaka samu abokan wanda sun zo nan wurin ka buɗo wurin ka karanta inda ya baka matsala wani ya ƙara tuna ma ya tada ma a hankali kana yi zaka sha mamaki kullun nikan gano cewa muna da sakaki ne shi yasa ba ma yin wasu abubuwa inda zaka gane cewa in kana yin abu komin kankantan shi zai taru wata rana kwatanta ka dauki katon roba ta bokiti ka sa ta a bayi ruwa ya rika digowa dis ka batta ta kwana ka ga ruwan da ruwan nan zai taru ka dawo dis din nan guda daya ko da ba dis yake ba dis ba dis daya dis ya rika digowa ka sa roba ka gwada in ta kwana ka ga ya ka ga ruwan to saboda haka in kana yin abu kadan kadan kuma da kyakkyawan abu kana ta yi sadda zai taru sai ka sha mamaki ka diba hakan nan ka diba wata rana sai ka ji mu can ana karanta suratul nas tare da kai kuma duk ka iya bayan to radda aka koma farko fa inda tun farko daga can haka muka faro da yanzu fa an taho daga bakara an zo nan tare da kai kenan tunda wasu da su muka fara hayin tunda wasu akan fara su gudu wasu su tafiya su ba istiqama tunda mutane sun dauki karatun addini kaman karatun ganin dama ne radda mutum bai komi sai ya zo radda wani abu ya gitta mai komin abin shi sai ya ki zuwa yayi wata da watanni in ka gamu da shi sai ya ce ai wallahi hidimomin rayuwa ne suka hana mu to kana da bukatan kai karatu fiye da yanda kake bukatan ci da sha na san ko duk maganar rayuwar nan bata wuce kace ka je neman abinci ba ko da kudin sun wuce na abinci dai abinci ake cewa saboda kariya abinci ne wani ya zo gaban amirul mu'minin ko gaban abin nan ya mai kukan talauci ya tambaye shi yace kana da abin da zaka ci yau yace ina da shi kana da mata yace ina da ita kuna da inda kuke kwana tare yace ashe kai mawadaci ne Allah ya gama ma komi yace ai ina ma da bawa wanda ke mana hidima yace ashe kai sarki ne to me kake so Allah ya mako bayan nan yanzu duk kudin da muke nema na wannan abun ne na abincin ci yau ne sai mutun ya zo kudin da yake tarawa zai ci shekara 10 ma nan gaba wai sai yace su suka hana shi zuwa makaranta duk neman abinci ne wannan ba ƙarya kake ma Allah ba neman kudin abinci ne wannan kudin ka tara dai ka mutu ka bari a banza wannan ne na cin abinci kuma ya hana ka zuwa makaranta Imamu Ahmad cewa yayi kana da bukatan ka je ka san me Allah ya ce me manzon Allah ya ce fiye da cin abinci da abun sha sai ya ce kai fiye da lumfashi ya ce saboda abinci da sha ma kakanci shi ne wasu awoyi banda wasu awoyi ba ci kake ta yi ba amma lumfashi kana iya aje shi kace sai an jima ko sai an jima kai ko kai reserving saboda kana da wayo kace za kai sati 1 ba kai ba kana iya mai haka nan
ba za ka iya ba to kana da buƙatar ka je wurin da zaka san me Allah ya ce me manzon Allah ya ce fiye da yanda kake buƙatar yin lumfashi dan haka kowa ya tanaji ƙaryar da zai yi yanzu kuma ya tanaji ansan da zai bada rar da ya je gaban Allah a matsayin bayi ba sai ka ga mai neman abinci kaje shi kuma ya san ya baka abin da zaka ci kace neman abinci kaje ka daina zuwa karatu kace neman abinci kaje to sai ka ga mai ranan kun dai ji wannan magana abin da kake da shi zaka ci yau ka samu to kada ka damu da maganan gobe Hasanul Basri cewa yayi da yawa mutane sukan shiga ma abin da ba ruwan su jiya ta riga ta huce ba a iya dawo da ita in kuma akwai wanda zai iya dawo da jiya to ya dawo da ita ta riga ta huce ko ka ji dadi ko ka sha wahala duk kun tsallako ta dai da kare da wanda ya ji dadi jiyan da wanda bai ji dadi ba duk kun tsallako ta kuma abun mamaki wani lokaci in ana zanne nan yanzu wanda ya ci duka jiya da wanda bai ci dukan jiya ba anan wurin yanzu ba mu iya gane shi kaga wanda ya ci duka kawai ya ji wahala wanda bai ci abinci ba jiya ya sha wahala amma cikin nan ana gane shi yanzu ba an da an hade an zama daidai ba to yau kuma ita ce tamu gobe ko ka tsallaka kana hidiman gobe kana karambani cikin gobe wannan kai ka sa kanka ba ta da tabbas yau ita ce ta kowa to yau ne zaka sasanta yaya ta kare yaya kai ta amma gobe jiya ta wuto in kai daidai kai in baka yi ba to ba yau ita ce ta ka gobe kuma baka san yanda za ta zo ba naka ba ruwanka da ita ka bar ta sai ta zo ya dan fito to saboda haka waɗannan su ne abinda muke so mu isar nan wurin mu gane abubuwan nan amma fa ba ta muka dole sai ka zo nan ba ka zabi inda ka ga dama ka rika zuwa makaranta ko kai ka je can kai musu ko kuma ka je inda za a yi tare da kai a taru da kai ana kamar ana daukar daki waɗannan zaman da muke muna karatun nan ba wanda zai ce shi kadai ne yake aikin dukan mutaruwa muka yi yanzu muna yin abin da muke tunanin muna roƙo Allah tabaaraka wa ta'ala ta dalilin taruwan nan Allah ya mana rahama muna da yaqini annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa haffat humul malaika wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarallahu fi man wa dhakarahumullahu fi ma indahu babu wasu mutane da za su taru a wani daki daga cikin dakunan Allah tabaaraka wa ta'ala suna karatun littafin Allah suna koyan shi tsakanin suna tattaunawa face mala'iku sun kewaye su sannan kuma natsuwa za ta sauka zuwa gare su sannan kuma Allah tabaaraka wa ta'ala zai ambace su cikin waɗanda ke wurin sa sannan kuma bayan haka nan rahama za ta kulle su shi muke fata Allah tabaaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan abu da tsarkin sunayen sa kamar yanda kuka ji ya karanto ayoyi ana ba mu labarin dai annabi Musa aka ce falamma ja'ahum ai ja'ahumul haqq min indina yayin da gaskiya ta zo musu daga wurin mu ba nan bane ba baya aka ce wama kunta bi janibil gharbi baka can gefen yammaci lokacin da id qadaina ila Musa al-amr ana gama annabi wannan labari da kazo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kissan nan da kake gaya ma mutane kana ba su labarin yanda aka yi ai baka yammaci tunda shi annabi Musa ga ta yanda aka bashi sako to annabi baya wancan wurin lokacin da ake ba annabi Musa sakon nan id qadaina ila Musa al-amr lokacin da muka hukunta al'amari na wannan bada sako ga annabi Musa wama kunta minashahidin baka halarce lokacin da aka bada dan haka kazo da wannan labari da wannan sako yadda yake ya nuna Allah ne ya gaya ma in ba haka ba zai yi ba walakinna ansha'na qurunan sai dai abin da ya faru mun raya wasu mutane mun halitta su mun basu sun ji dadin rayuwa watatawala alaihimul umru shekaru suka yi tsawo suka ji dadi suka ga sun saki jiki sun miƙe kafa sai suka koma suna ƙaryata ayoyin mu amma kunta thawiyan fi ahli madyana kuma lokacin da aka yi abin da rikicin da ya faru kuma tsakanin annabi Musa da waɗannan mutane ba ka cikin garin shi ma ba kana zaune a garin bane shine thawiyan ai muqiman kenan ba kana zaune a cikin garin bane fi ahli madyana a can madyana lokacin da annabi Musa ya je afwan wajen can wajen shu'aib da aka yi waɗannan abubuwa haka dawo kan hanya aka ba annabi Musa ai tatlu alaihim ayatina kana karanta musu ayoyin mu ba ka wurin lokacin da a zaune kake ba nan wurin inda kake ana karanta musu waɗannan walakinna kunna mursilin mu ne masu aiko da sako mu muka baka wannan sako duk sanda akai waɗancan abubuwa kai baka nan kai ba mazaunin garin bane kai ba wurin kake ba baka nan sanda aka ma annabi Musa labari ka zo da wannan labari wannan ya nuna Allah ne ya aiko ka amma kunta bi janibit turi kuma baka lokacin wajen kusa da wannan tur din shi ma sanda aka fadi ma annabi Musa aka gaya masa sako
ai idna dainahu lokacin da muka kira annabi Musa muka ce ya Musa innani anallahu la ilaha illa ana aka bada wannan sakon baka nan walakin rahmatan min rabbika wannan sako ne wannan kazo da wannan abu to rahma ne daga ubangijinka tabaraka wataala litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika saboda kai ma mutane gargadi na irin abinda wani mai gargadi yazo masu da shi gabaninka an gaya masu ga taurat ga alqur'ani an zo masu da sako basu bi ba to ka kare masu gargadi saboda irin waɗannan abubuwan ko za su la'allahum yatadhakkarun wata kila za su wasu in an gaya masu wani ya gaya masu basu bi ba kai gaya masu su ma in sun ji sun ji in basu ji ba shikenan walaula an tusibahum musiba bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin inda ba dan gudun kada musiba ta sauko masu ba a yanzu duk hujjojin da azaba za ta same su ya riga ya kama su to ba dan ana gudun kada a zo musibar ta zo ba su rika cewa ya ubangiji wato bima qaddamat aydihim da abinda suka gabatar ba dan kada musu yanzu kan sun riga sun yi laifuffuka wanda sun cancanci azaba to inda ba dan kada azabar ta zo ba su koma suna tuba suna nadama suna cewa ya ubangijin me yasa baka aiko mana da wani manzo ba bayan annabi Musa bayan sauran annabawa ba dan kada mutane su ce haka nan ba da sai azaba ta zo to amma sai aka kyale su saboda kar su rika cewa me yasa ba aiko wani manzo ba daga bayan annabi Musa wanattabi'a ayatika sai mu bi ayoyinka wa nakuna minal mu'minin mu zama daga cikin mu'minai ba dan haka ba da azaba ta zo amma an ƙara ba su uzuri to waɗannan su ne mu dan tsaya nan kadan sannan mu shiga can gaba inda malamin duk da ayoyin ba sa hadawa akai saboda magana ce an dauko ana so a ƙara sa inda take falamma ja'ahumul haqq yayin da gaskiya ta zo masu min indina daga wurin mu kama duka suka zo gaskiya aka zo masu qalu laula utiya mithla ma utiya Musa sai suka ce me zai hana abada irin abin da aka ba annabi Musa mu ba za mu bi ba sai dai larabawa kenan suka ce me yasa ba abada ayoyi irin yanda aka ba annabi Musa ba ya za ka rika zo mana da qur'ani mufarraqan kadan kadan yau kace Allah ya ce kaza yau kace a dauko shi su kutum mana rubuce annabi Musa an rubuta mai taurat Allah ya rubuta taurat da hannunsa kuma dunkulallen littafi ya dauka ya ba annabi Musa to qur'ani yana zuwa daidai bukata guntu guntu daidai bukata sai suka ce me yasa ba za a dauko da shi jumla wahida ba a dauko shi gaba daya a rubuce kamar yanda Allah ya rubuta taurat a bashi me yasa ba za a yi ma haka ba awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu to wasu kafirce ba annabi Musa da suke cewa me yasa ba bada kamar yanda aka bashi ba ai shi da aka ba din ma ba su yarda da shi ba an rubuto littafi aka ce Allah ya rubuta littafi da hannunsa kuma gashi dunkulalle aka ba su ku bi abin nan suka yi to tunda sun kafirce ma annabi Musa me ne cewa me yasa ba za a baka irin nashi ba ko an baka irin nashi ba za su bi ba ma da aka ba su littafin sai suka ce qalu sahirani waɗannan masu sihiri ne guda biyu tazahara suka zo suka fito suka bayyana saboda su kwace muku mulki su kwace muku abubuwa wa qalu sannan suka ce inna bi kullin kafirun mu dukkan su bamu yarda da su ba ma kowa ma bamu yarda da shi ba annabi Musa ma kai ma din bamu yarda ba ma gaba daya qul fatu bi kitabin to kai ga ya masu tunda ba ku yarda da taurawa ba ku yarda da qur'anin ba ku in kuna da wani littafin ne ku kawo in kuna ganin kuna da wani abu da yafi su ne ku kawo fa'atu bi kitabin min indillah huwa ahda minhu kuzo da wani littafi minhuma kuzo da wani littafi daga wurin Allah wanda yafi zama shiriya akan guda biyun at-taura da al-qur'ani attabi'uhu ni sai in bi wannan littafin in kuntum salikin inda gaske kuke kuzo da shi kuma suna da shi ne da za su kawo abadan la yumkin fa in lam yastajibu laka in basu baka amsa ba basu gaya ma cewa za su kawo ba fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum ka sani kawai son zuciyarsu suke bi kuma son zuciya shine babban musiba sai yasa Ali ibn Abi Talib yake cewa ba abin da yafi tsoro a rayuwarsa kamar abu guda biyu aljahlu wattiba'ul hawa jahilci da bin son rai mutum ko dai ya zama bai sani ba to kuma ko kuma ya zama ya sani yana bin son rai ko ya zama jahili murakkabi bai sani ba bai san ma bai sanin ba kuma ko kuma ya zama ya sani amma kuma tabi'ul li hawahu yana bin son ransa dukkan su musiba ce guda biyu saboda haka shine nan wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah babu ko wanda ya kai bata kaman wanda ya bi son ran shi ba tare da wata shiriya daga Allah ba kawai ya bi abin da ya ga dama in an mai magana kawai ya bi abin da yake so
bai sani ba, bai san kuma bai sani ba. Wannan shine babban musifa, jahili murakkabi, la yadri wa la yadri annahu la yadri, bai sani ba sannan bai san bai sani ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah tabaraka wa ta'ala baya shiryar da mutane azzalumai. Walaqad wasalna lahumul qawla, mu dai Allah yace mun isan masu da sako duk abin da ake so a gaya masu, an gaya masu. Ai la'allahum yatadhakkarun, ko za su wa'azta su ji abin da ake cewa. Allah ya riga ya isar da sako, an gaya masu gaskiya. Waɗannan su ne ayoyi. Mu koma mu ji abin da malam zai ce mana. Sharhul kalimat, wa ma kunta bijanibil gharbi, ai baka kusa, ai lam takun ya rasulana hadiran bil janibil gharbi min Musa, baka nan ya manzonmu a bangare na yammaci da annabi Musa a lokacin da aka bashi sako, baka kusa. Id qadayna ila Musa al-amra, yayin da muka hukunta al'amari zuwa ga annabi Musa. Ai bil risalati allati, ai bil risala ila fir'auna wa qaumihi, lokacin da muka bashi sako ya je zuwa ga fir'auna da mutanansa. Ai ghaira annana anshana ba'da Musa, sai dai mu mun fitado da wasu mutane bayan annabi Musa. A na tsallake, wa ma kunta min ash-shahidin, ai baka cikin waɗanda suke halarci a lokacin. Hatta ta'lamahu wa tukhbira bihi, ta yadda zaka san me aka ce ko ka bada labari. Walakinna ansha'na ay qurunan fatatawala alaihimul umur, sai dai mun fitar da wasu mutane. Ai ghaira annana ansha'na ba'da Musa umaman, sai dai mun fitar da wasu al'ummomi bayan annabi Musa. Talat amaruhum, wanda Allah ya yi masu tsawon rai, da yawa mutane masu tsawon rai, ba kowa yake kirki ba, wanda sai wanda Allah ya zaba. Shi yasa aka ce mafifita daga cikin mutane wanda Allah ya mai tsawon rai, sannan kuma ya mai tsawo ya dage yana bauta Allah, wannan ya samu babbar kyauta. Gashi ya dade, ya yi shekaru da yawa, gashi kuma Allah ya taimake shi yana tabin Allah. Wani in ya dade, kawai tsiya ake shiryawa da shi. Duk yadda za a shirya sai a je a nemi shawarar shi. Ai mugun aiki, ai mugun banna, saboda kawai ana hira da shi ana cewa jiya ba yau ba. Shi ya san kan tsiya, duk tsiya ya san kan tsiya, sai a yi ta sashi. To amma kuma ya manta da cewa mahma talal laylu fala budda min tulu'il fajri, wa mahma talal umru fala budda min dukhulil qabri, duk yadda dare yayi tsawo wata rana gari zai waye, duk yadda shekaru suka yi tsawo ba maka wata rana sai mutun ya shiga cikin kabari. Kuma a tambaye shi duk abin da ya aikata. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, a'adana Allahu ajarana. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan an masu tsawon rai, suka yi abin da suka ga dama, suka yi abubuwa da yawa. A yi amaru fa nasu al'ahuda wan darasatul ulum, alƙaura da aka yi suka manta su. Wan darasatul ulum, duk ilimi abubuwa suka lalace, aka koma malamansu da annabawan suka ƙare, malamansu ma suka ƙare, suka koma sai dai bandam-bandam kawai suke cikin jahilci. Wan qata alwahyu, sai wahayi ya yanke. To an yi wannan, faji'ina bika ay rasulan, sai muka zo da kai yanzu kana manzon Allah. Ya rasulana sallallahu alaihi wa sallam, wa auhayna ilayka khabaru Musa wa ghayruhu, muka baka labarin wahayin annabi Musa da wani annabi Musa shi ma, duk mun gaya ma, saboda haka kai dai gaya masu gaskiya, ko su bi ko su kibi dan kansu. Wa ma kunta thawiyan fi ahli madyana, kuma baka nan. Ai wa lam takun ya rasulana muqiman, baka zaune fi ahli madyana, a cikin garin madyana. Fa ta'rifa qissatahum, balle haka zo da labarin su. Wannan ya nuna Allah ne ya gaya ma, baka cikin madyan, balle a ce ka zo da wannan labarin abin da ya faru. Har ga diyar Shu'aib alaihi salam, yanda ta zo ta ba da labari, har ga aure, har ga abubuwa, ga yadda aka yi ijara, ga yadda aka yi. Ai baka garin, balle ka ba su labari, ya nuna Allah ne ya gaya ma, dan kakkada mu. Ko su ba su yadda ba, Allah ya san shi ya aiko ka. Ya fito ko? Saboda haka wannan, wama kunta bijanibi turi, kuma baka gefen wannan dutsen Tur. Ai idnada, ai lam takun bijanibi turi, ai jabalut Tur, a wannan lokacin dutsen Tur kenan ake nufi, shine wannan dutsen na jabalut Tur, lokacin baka gefen sa. Idnadaina Musa, yayin da muka kira annabi Musa. Wa auhayna ilayhi ma auhayna, muka yi mai wahayin abinda muka yi mai wahayi. Hatta tukhbira bidhalika, hatta yadda zaka bada labari, ba a gabanka akai ba, baka nan, ka zo da wannan labari. Wannan yana nuna Allah ne ya aiko ka, ko su ba su yadda ba, Allah ya san shi ya aiko ka. Haka masu imani sai su karba. Sannan ma atahum min nadhirin min qablika, ba wani wanda yazo masu da mai gargadi, kai masu bayanin abinda, ba wani wanda yazo masu. Ai ahli makka wal arab kafa, ba wani mai gargadi, ka zo kai masu duk waɗannan mutanen, kai masu gargadin abinda wasu manzannin suka yi ma, suka yi masu gargadi gabaninka, gaya masu kai ma. Kuma an gaya masu abubuwa da yawa, ga sunan.
walaula an tusibahum musiba inda ba dan kada musiba ta fado masu ba ila akhiril aya ay fa yaqulu sai su rika cewa laula ay halla mi yahana ay arsalta ilaina rasulan ay ka aiko mana da manzo la ja'alnahum bil uqubati da mun la'ajalnahum ko da mun gaggauto masu azaba yanzu la'ajalna bil uqubati ay da mun gaggauto masu azaba yanzu ta fado masu amma dan adam haka yake yanzu nan duk abinda ake ga ma mutane in mutun yaki ranan da ya ga azaba cewa zai ma ba ga mai komai ba shi ba taba ce mai kaza ba daidai bane bai san wannan ba to amma da yake akwai masu shaida wanda za su ba da shaida akwai mala'iku masu rubutu wanda sai sun rubuto komai mutun in yaje ya ga ha za a tambaye shi bayan ya ga littafin sa iya kallon sa 100 ba daya dille tattafansa ne cike suke da kayan aiki yayo kwashe kwashe ya kwaso a tambaye shi a ce ma masu rubutun nan sun ma ƙarya zai ce a a yau komai da gaske ne walaula an tusibahum musiba shine nan ai walamma arsalna ai ilaihim rasulan da ba mu aiko masu abun nan walima walamma arsalna ilaihim rasulan ba mu aiko masu ce ba mu aiko masu da manzo ba to da shikenan za su faɗi wannan magana manal ayat بعد انتهاء قصص موسى بيان نعم ولما ارسلنا اليهم رسولا كو دا بمو ايكو مسو دا منزو بكينا ولما ارسلناك اليهم رسولا دا بمو توروك كزما منزو زوا غري سوا دا با دان ونن با اي فيقولوا لولا اي هل ارسلت الينا رسولا بعد ان كدا سوتي ميسا با ايكو مسو دا منزو با لعاجلناهم بالعقوبه دا من غغاوتو مسو دا عذابا دا سوري walama arsalnaka ilaihim rasulan kuma da bamu turo kama ka zama masu manzo ba to dan dai kasu kawo dalili su ce me yasa ba aiko ba shi yasa manal ayat ba'da intihai qisas musa ma'a fir'auna bayan an gama ba mu labarin abin da ya faru wajen kissan nan ta annabi musa da fir'auna wa inzalit tawrat da saukar da altawra wanda aka yi magana aka ce basa'ira linnas ya zama abun lura ga mutane wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun wannan ya zama shiriya kuma rahama ne dan wata kila mutane za su astu wa kana alqisas kullaha shahidan kuma wannan kissa sun kasance gaba ɗayan su a halarce an gansu ala kuma suna nuni suna yin shaida ala nubuwatir rasul muhammadin sallallahu alaihi wasallam akan manzancin manzon Allah tabbas Allah ne ya aiko shi خاطب الله تعالى رسوله صلى الله عليه وسلم شيني الله يما منزن سمغنا صلى الله عليه وسلم فقال وما كنت ايبك كسنتي حاضرا اي بجانب الغربي اي باكا نان اجيفن wannan wannan dutse da ake tai wajen yammaci اي بالجبل الغربي من موسى da wannan dutse wanda yake yammacin Musa annabi alayhi salatu wasalam اذ قضينا اي الى موسى الامر yayin da muka hukunta al'amari zuwa ga annabi Musa bi irsalihi rasulan ila fir'auna wa mala'ihi lokacin da muka aiko shi ya zama manzo zuwa ga fir'auna da mutanen fir'auna amma kunta mina shahidin sannan kuma baka daga cikin waɗanda suke halarci ai hadirina idan fa kaifa alimta hadha ya akai kasan wannan labari baka nan akai baka kusa da shi sanda aka bada wata tahaddathu bihi kuma kana bada labarin shi laula annaka rasulu haqqun inda kai ba manzon Allah bane na gaskiya za ai kazo da wannan labari nan kaman tasliya ce lil rasul sallallahu alaihi wasallam ana hankurtar da manzon Allah kakka damu da abinda mutanen nan suke fadi game da kai suna cewa ba su yadda ba abinda ka zo da shi ba gaskiya bane Allah ya san gaskiya ne domin inda ba gaskiya bane baka madiyana sadda abinda ya faru ya faru baka gefen dutsen tur lokacin da aka ba annabi Musa sako to ya akai zaka zo da wannan sakon inda kai ba manzo bane dan haka ko su ba su yadda ba Allah ya san shi ya aiko ka ko su yadda ko ka su yadda ba an hankurtar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam akwai nahar nan ba na daya id kallafnahu amrana yayin da muka ba annabi Musa umurninmu wa nahayana wa alzamna wa ahdana muka kulla alkawari da shi muka ce tafi kawai ya kama aiki kuma ku duba annabi Musa lokacin da aka ba shi sakon nan bai koma maganar Madian ba bai koma maganar iyalin sa ba kawai inda aka aike shi nan ya nufa sai bayan shekaru ma suka fadi hadu da iyalin wa qawluhu walakinna ay ansha'na sai dai mu walakinna ansha'na ila akhir al-aya wajhu hadha ay al-istidraku ne anna al-mushrikina lamma ta'ajjabu min risala ana so a nuna mana ne fuska ne na a gano cewa su mushrikai lamma ta'ajjabu min risalati muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayin da suka rika mamaki game da wannan sako da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam hina lam yasbaqa risala ila abaihim
aka ce lokacin da suke ganin kaman ba aiko wani sako ba wanda aka riga ka aikowa ga iyayensu fa'alamahum anna Allah ta'ala arsala Musa sai Allah ya ba su labari ai ba yanzu aka fara aiko da dan sakonni ba dan ba ba iyayenko ba shike nuna ba ta bayi ba akwai manzon da aka aiko shine annabi Musa ba da fataratin minar rusuli bayan an samu tsawon zamani daga manzanni ba aiko wani ba ai kadhalika walakin li tuli zaman saboda zamani yayi tsawo madhil qurun zamana sun wuce da yawa nasu risalata Musa alaihi salam sai suka manta da cewa an aiko masu annabi Musa hatta qalu ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah suka ce su ba su ji wannan ba al'umma al'umman da suka wuce tan su ba su taba jin wannan sako ba kuma maganan nan ba gaskiya bace ai umman ba da Musa aka aiko ai an sha'ana quruna mun yi wasu al'ummomi da yawa bayan mu annabi Musa fatatawala alaihimul umur zamani ya masu tsawo ai talat bihimul hayat wan tabdat wato rayuwa ta yi masa tsawo wamtadda ta miƙe suka dade wa nasul uhuda suka manta da alƙawura na tsakanin su da Allah na cewa za su yi bauta Allah wan darasatil ulumu shar'iyya ilmomi na shari'a duk suka lalace suka bace shine in darasat abinda an san shi kaman kace kai rubutu a bango zamani ya tsawo ruwa ya wanke shi ya bace gaba daya to in darasa kenan abun ya bace gaba daya wan qata al wahyu kuma wahayi yanke fajina bika rasulan sai muka zo yau da kai kwatsam sai gashi ka zo a matsayin manzo wa wahaina ilaika khabara musa muka yi ma wahayin annabi musa alaihi salatu wassalam wa ghayruhu da waninsa wa qawluhu kuma allah ya kara cewa wama kunta thawiyan baka kasance fa kana zaune ba ai muqiman baka cikin ahli madyana fi ahli madyana tatlu alaihim ayatina baka cikin su kana karanta wadannan ayoyin ba cikin su bane lokacin da ake wannan ai fa kaifa arabta hadithahum ya akai kasan labarin abin da ya faru wa arafta iqamata musa bainahum 10 sanin har kasan annabi musa ya zauna a cikin mutanen madyana har shekara 10 inda kai annabi ba annabi bane ya zai ka zo da wannan labari laula annaka rasulun inda kai ba manzo bane ya za ai haka hatta yuha ilayka nabal awwalin ta yadda har za ai ma wahayin mutanen farko wa huwa ma'ana qawluhu ta'ala inda kai ba annabi bane ya za ya baka labarin mutanen da har ka zo da wannan kissa yadda take tiryan tiryan gata wannan yana nuna ko su ba su yadda ba ka sani Allah ya yadda kai manzon shi ne Allah ya san wannan qawluhu ta'ala walakinna kunna mursilin sai dai mun kasance mu ne masu aiko masu sako inji Allah duk wanda yazo da irin wannan sako naka to ba yadda za a yazo da kanshi face Allah ne ya aiko shi tabaraka wa ta'ala saboda haka annabi ka saki jikinka ka kyale waɗannan mutanen duk abin da za ka yi masu ba za su imani ba haka suka saba ƙaryata manzanni haka dan sun ƙaryata ka ka kyale su kawai amma sakon da ka zo da shi yafi karfin a ce da kanka ka zo da shi fa arsalnaka rasulan wannan shi yasa muke aikowa kuma kai ma mun aiko ka zama manzo wa auhayna ilayka akhbaral ghabiri muka baka labarin mutanen da suka wuce can baya zamani ya kare da su yanzu gashi nan Allah ya baka labari ya fito ko wa qawluhu wama kunta bijanibi tur baka kasance a gefen wancan dutsen ba ai janibi wannan jabal tur baka kasance a kusa da wannan dutse na jabal wannan da aka saukar da wahayi aka kira annabi Musa ba idna daina Musa yayin da muka kira annabi Musa wa amarnahu bima amarnahu muka umurce shi da abin da muka umurce shi lokacin baka nan wa akhbarnahu bima akhbarna bihi muka bashi labarin abin da muka bashi labari da shi fa kaifa arabta dhalika wa akhbarta bihi ya akai kai ka san wannan kuma haka ba da labari dan haka tabbas kai manzon Allah ne laula annaka rasulu haqqun yuha ilayka inda kai ba annabi bane na gaskiya ane ma wahayya zakai ka ba da wannan labari shi yasa ya ba da labarin annabawa wanda suka wuce gabanin shi wanda yazo kusa da shi wanda daga shi sai shi aka aiko shi shine annabi Isa alaihi salatu wassalam shi yasa mu muna girmama annabi Musa ai annabi Isa mun san bawan Allah ne shi manzon Allah ne inda muka bambanta ba mu yadda shi Allah bane ba mu yadda shi dan Allah bane amma muna girmama annabi Musa alaihi salatu wassalam annabi Isa alaihi salatu wassalam shi yasa mun kira shi sai mun mai salati baya halatta a matsayin ka na musulmi dan ka ji wani yazo ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace maka shi kirista ne kai kuma ka zagi annabi Isa ka ce ka rama baya halatta a matsayin ka na musulmi kai sai ka ce to kai je kada zanubin ka
amma dai kai ba za ka rama ba duk abin da in ma za ka yi mai wani abu wannan dai kai ka san abin da za amma kai kuma dan ya zagi in ya zagi annabi ba dan bane ba rena abin nake nufi ba a'a ina nufin in aka samu wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ce shi kirista ne ko ya ce shi ba yahude ne to kai ba za ka zo ka ce kai bari ka zagi annabi Isa ba ko ka zagi annabi Musa ba ka ce wai kai ka rama ba mu girma masu muke in mun kira su ma sai mun kowane muka kira shi sai mun ce alaihi salam kowane muka kira shi sai mun ce alaihi salam to kuma annabi shi ya bada labari ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti shi annabi Isa ya gaya ma mutanansa annabi Isa nake so in ce ya gaya ma mutanansa kafin ya tafi ya ce ina yi maku bishara da wani manzo wanda zai zo bayana sunan shi Ahmad shine comforter da suke cewa ko kuma Faraq Khalid da ake magana abun din su shine dazun na fadi keep to what I am telling you now until one comforter comes when he comes he will tell you things that I cannot tell you now and who he refuses to follow him when he comes he will not enter the kingdom of God shine ya ga masu wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad saboda kai ya ga masu shi ya isar da nashi sakon shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya ce to tunda haka ne duka annabawa dama banul illati ne su ƴan uwan juna ne shari'o'insu abinda suka zo kira kan shi guda ɗaya ne shine kowa ya zo abauta ma Allah shi kadai a shari'o'i ne suka dan bambanta dan haka suna girmama juna suna girmama abun nan din su suna girmama shari'o'in juna ba sa rena juna ba sa abun nan din su sai ya ce to babu wani ba yahude ko kirista tunda abun haka yake akwai wannan alaka mai karfi yanzu wancan annabi Musa ya wuce annabi Isa ya zo ya wuce sai manzon Allah ya zo daga karshe to babu wanda zai ji labarin an aiko manzon Allah an bashi sako ya zo da Qur'ani sai kuma shi ya ki yarda da shi bayan kuma duka annabawan suna zuwa ne in sequence wannan ya zo wannan ya zo wannan ya zo series ne annabawa wannan ya wuce wannan ya biyo ya girmama wannan ya jaddada abin da ya zo da shi ya tabbatar ya fadi ba sa zuwa su kareta juna to wanda ya samu labarin an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya kiyarda da manzon Allah har ya mutu akan haka to alahira shi dan wuta ne kawai shi bai so ya shiga abun nan ba in ba haka ba nan ba tunda gazganta juna suke wannan ya zo ya aje sako ya wuce kai ka zo ba sai ka dora ba kawai ka ci gaba da tafiya kan gaskiya kan daidai shine risala shine sakon manzanci da aka ba annabawa alaihi wassalatu wassalam da aka muna girmama su muna darajanta su dan wani ya taka abun nan kakkace kai ma bari karama ko wajen bauta ba a so nan an gaya mana aka ce mana kada in aka samu wani yanzu nan misali aka ce to yau an samu wani ya shiga wajen bautan mu ya je ya bata mana mu kan mu je tasu mu ce ba mu ramarama mu ma kan mu je tasu mu shiga mu bata masu domin za mu ja su zo su bata mana tamu to muna zama kowa ya zauna gefen shi kowa ya nashi waɗannan a basu su yi nasu mu ma su ban mu mai namu ba a jawo mutum a ce da ƙarfi sai ya dawo nan a na mai rabo ne wanda Allah ya bashi rabo ya karba wanda bai karba ba kuma la ikra hafiddin ba a tirsasa mutum a ce dole sai ya zo ya karba shine in ya gamsu ya gane ya karba in ya karba ya zama shikenan ya zama nashi kuma addini kuma sannan mu ga ma babbar garaba sa ka duba kuma mutum zai iya yin rayuwa shekara 60 ko shekara 70 yana rayuwar sa yana bandan-bandan dinsa amma in yau yazo ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sai aka ce al-islamu yajubbu ma qablahu musulunci ya yanke duk abin da aka yi gabanin wannan shikenan ya koma sabon mutum sabo shikenan ba matsala shekara can da ta wuce wannan yau din nan da ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da zai mutu a yau ya gamu da Allah abinda Allah ya sani kenan game da shi sauran nan duk ya rufe su akwai baiwar da ta wuce wannan akwai kyautar da ta wuce wannan ya fito ko so da haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimta addinin nan mu gane in muka gane shi za mu tafi akan daidai mu rayu a daidai kuma mu mutu kan daidai kuma Allah ya azurta mu da mu tashi cikin masu yin daidai sai mu shiga aljanna da masu yin daidai in an gama wannan an gama samun rahama an gama tsira gaba daya mutun ya nuna bai asara rayuwarsa ba ya fito ko wannan shine muna roƙon Allah ka sa mu cikin waɗannan ina ne saboda haka wannan na har nake aka ce wannan shine abun nan din su ko wa akhbarnahu ay bima akhbarnahu fa kayfa arabta dhalika wa akhbarta bihi laula annaka rasulullahi haqqun yuha ilayka qawluhu ta'ala walakin rahmatan min rabbika wannan abu rahama ne daga ubangijinka tabaraka wa ta'ala ay ma kana ilmuka bidhalika li hudurika wannan ilimin da ka sani ba wai dan kana nan bane akai walakin kana ilmuka ay rahmatan min rabbika wannan ilimi naka ya kasance ne rahama ne daga wurin ubangijinka
farahmatun aya farahmatan da aka sanar rahma aka ce mansuban fil aya ala taqdiri ay kauni mahzufun aka kaddara akwai wani abu ne da ba a fito da shi ba an share shi ay kana ilmuka rahmatan domin wannan khabaru kana zai lai zama abun nan ba ya zama wasali abun nan ba dan haka iliminka ya kasance zama nasaba kana ilmuka rahmatan dan haka iliminka ya zama rahma ne ga Allah tabaraka wa ta'ala wa yasihu an-nasabu 'ala al-maf'ul al-mutlaq zai iya yiwa kuma wannan nasaban an bashi ne akan maf'ulun mutlaq da yake wannan nahwu ne fa ay walakin rahimna ka rahmatan mun rama rahma ne wata irin rahma saboda karasa abu wannan da ake koya mana nahwu ana magana mu ma mun san shi a Hausa in kace nayi masa kyauta kyauta me kake nunawa kyautan nan girman kyautan kyautacce ka ƙara jaddadawa dan haka shine muke ce maf'ulun mutlaq ka faɗi magana ka ƙara jaddadata koko kace yau amman wani irin duka duka dab lalle ka sha duka a zuwa gaida ka kawai saboda ka jaddada wannan abun da kai wannan shine maf'ulun mutlaq dan haka in an ce nan rahimna ka rahmatan mun yi ma wata irin rahma rahma wannan abu fa ya dauke hasken shi wannan rahmatan wato rahma ta mumma wata irin rahma rahma ai fa allamnaka muka sanar da kai zalika muka sanar da kai wadannan abubuwan bi wasitati ihaina ilayka ta dalilin ihaina ilayka mun yi maka wahayi mun gaya ma ga yadda abubuwa suke ta dalilin wannan mun sanar da kai mun gaya ma wadannan abubuwa wannan shi yasa ka san wadannan inda ba dan wannan ba zai yi ba ya fito ko saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai wadannan abubuwa ay arsalnaka rahmatan min rabbika lil alamin mun aiko ka ka zama rahma ne mun aiko ka rahma ne daga ubangijinka tabaraka wa ta'ala ga duk duniya shi yasa ake gaya mana cewa yana da kyau mu a matsayin mu na musulmai kullun a ranka ka rika jin dadi da Allah tabaraka wa ta'ala ya saka kana cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin shine mafificin halitta in ka zama mabiyin sannan ka rayu akai ka mutu akai kaga matsira bi idinillahi tabaraka wa ta'ala wannan babbar kyauta ce dan haka mutum in zai lissafa ni'imomin da akai masa ya rika lissafawa da ni'iman Allah ya sa shi yana musulmi mabiyin alqur'ani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan ita ce babbar kyautar da tafi kowace kyauta in baka lissafa da wannan ba duk abin da ka samu na duniya kudi ne dukiya ne mulki ne ayaya ne wane ne wane ne in dai ba wannan tunanin a cikin ranka to baka da bambanci da rago saboda haka musiba ce mutun ya kasa tuno ni'iman addini ni'iman addini hiya akbarun ni'ima ita ce ni'iman da tafi kowace girman ni'ima duk abin da zai biyo bayan ta biyo bayan wannan shi yasa ran nan muka yi magana cewa muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya samu cikin yan aljanna aka ce an ba mu musulunci ba tare da mun roƙa ba ba tare da aiki muka yi muka samu wannan ba to kenan ya kamata mu sa rai cewa za mu samu aljanna insha Allah ta'ala a yayin da muna aiki kuma muna roƙo muna dan yin aiki zance dan aikin da muke aikatawa muna yi kuma muna daga hannu muna roƙo muna cewa Allahumma inna nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal dan haka aka ce duk wanda ya daga hannunsa ya roki Allah tabaraka wa ta'ala aljanna so uku ko so bakwai ya nemi kuma kariya daga wuta ya nemi aljanna so bakukku ko so bakwai sai ya nemi kariya daga wuta so uku ko so bakwai aka ce da wutan da aljannan kowane zai taya shiro ko ita aljanna ta rika taya shiro ko tana cewa ya Allah ka shigar da wannan bawa naka a ciki na ita kuma wuta na cewa ya Allah ka kare wannan bawa naka ko wannan baiwa taka daga ciki na yasa aka ce an yi sallar asuba ana yin sallar nan mutun kada yayi magana kada ya gyara kada ka lankwashe kafa ka zauna zaman da ka gama sallan nan baka tashi kaje ko ina ba baka canza zama ba kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so goma kafin kai magana da kowa wannan ɗan saurin masu tashi wuf su zo su ce ma assalamu alaikum kwana biyu banza da shi kai kwana biyu a yina maukaci dan me zai zo ma asaran wannan abun ka kyale shi kawai in baka zai yi baka so kana wurin mai shi shi guntu gare ko shi waye ba gutsure ba san mai akai ba to kai kana wurin mai duka in kuma shi zai ansa wurin ka zaka ga ya tafi waje ya jira ka ka gama duk abin da kake yana ne yana jira dan kwalama ya jira ka kawai ka fita ya ansa ka ansa in baka bai banza da shi kawai
in kauka ka gaisa da shi ka rasa wannan falalan yau sai dai gobe kuma da asuba ko kuma in anjima da magariba kana yin wata magana da wani magana ta kare abinda aka ce kai astaghfirullah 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 allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram sai kai wannan la ilaha illa allah wa cikin madarijis salikin cewa yi in kai magana da ba ta duniya ba ba da wani ba ba matsala shine kai wannan astaghfirullah so uku allahumma antas salam wa minkas salam wannan an saka in ka gama bas ko baka yi ayatul kursi ita ayatul kursi kwa ina kana yin abun ka indai kafin ka tashi daga wurin ne dazun muka karanta nan da safe girman ayatul kursi ya wuce mutane su yi wasa da shi aka fadi falala biyu wanda muke iya tunowa yanzu-yanzun nan koko ku mu gaya maku dai gara basa tunda ba ku zo ba karatun wasu ne abu ako biyu kawai sauran ai da yawa biyu kawai za ku tsiran musu ku biyu sauran kuma ka nema can ah ba za su fada yau a fade su duka dawo da karatun safe yanzu nan kai baka kana gida ah za a ji biyu duka ai to dauko littafi idan kana da littafin ah abinda za ga maka are zan tunda baka da littafi cewa aka yi ita wannan ayan aka ce ita ce ta zo cikin mafificiyar sura saboda haka ake ce mata ita ce sayyidu ayil qur'an sayyidatu ayil qur'an ita ce shugaban ayoyin qur'ani gaba daya saboda haka idan mutun ya karanta ta bayan sallar farilla ko yaushe sallar farilla ya karanta ta ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dan bai mutu ba kawai akwai falalle da ta wuce wannan amma ka ga mutun da hurhura an sallame daga sallah kawai yayi bil ya fita daga ciki alama ne na anai mai basilla ta munafici a duwawu shi yasa da an sallame kawai sai yayi bit ya fita waje ana caccaka mai basillan munafici duk wanda ake sallamewa daga sallah kaga yayi bil yayi waje alama ce ta ya sha dafin munafici ko bai zama munafikin ba tsantsa saboda kiris yana nan cikin wani littafi da aka ce alamatul munafiqin wannan 50 alama min alamatin nifaq alamomi 50 daga cikin alamomin munafici insha Allah za mu zo mu karanta littafin wata rana in Allah ya manda tsawon rai yana nan layi ne bai kawo kanshi ba 50 alama min alamatin nifaq aka ce daga cikin alaman mutun ya gane ko a gane shi munafiki ne shine da an sallame daga sallah bai iya zama da an yi zai ta mutsu kage wani ya fito da waya yayi haka can dai sai kaga bit munafik ya kamu da dafin ciyo kaman dankali ne mai sankara ya kamu da sankara to wani kaga yafi karfi wani yafi karfi wani sai dai ayar wani in an yanke wurin zai gyaru za a iya abun nan shi ko dankali mai sankara in ka bashi cikin sauran dankalin ka bashi sati daya duk sai ya bata su ba ka munafiki yake ka daina zama kusa da shi in ka gan shi haka duk wanda ka ga da an yi sallah bul ya fita gobe ka gan ku a sahu can zauri ba ka ba sai ya goga ma wannan tsiyan ko wata ranya tashi kawai ta boka ya kyalkyace da dariya mu mun a sa mu cikin adda mu za mu tafi neman abinci ƙarya yake kan gado zaya neman abinci a yi nan ƙarya ne to ka daina hudda ma da shi in ka ganshi kawai ka bata rai ya wuce ba ku gaisa ba munafiki ne ko bai kamu ba ya kamu ya kusa ciyo wa idza qamu wannan su aka ce wa idza qamu ila salati qamu kusala haka suke wannan ba nan yurauna nasa wala yadhkuruna allaha illa qalila dan haka nan yi kiris sai kaga yayi waje da gudu alamam nifaq taw saboda me ya kawo maganan ma yawa ayatul kursi eh tsaya in gama kada in mance baga yanzu sai da na nemo inda na taso ba nayi bagabbagam cikin yawo na biyu abinda aka ce wani sahabi ya bada labari ya ce an ba su ajiya baban shi na ba shi labari Ubay ibn Ka'ab ya ce ya ba shi labari sun ajiye wani bagan kayan dabino suka ajiye a gona gaba daya sai suka lura da yana raguwa rannan da yazo gonan kawai sai ga wani matashi kawai dan karami ya isa dai a ce ya kai shekarun balaga ya fara abun nan bai ganshi matashi yana kallon shi kawai ya tsaya yace ajinniyun am insiyun yace aljani ne kai ko dan adam yace aljani ne mallan zani in ni da kai ne muka ja kai daga nan mi zamu Yi ba sa tsaya ne to bayan mun riga mun koma muna jin tsoron su ba gaira ba dalili amma su ba sa jin tsoron su saboda sun rike Allah sun rike abin da aka sa su ka duba fa yanzu nan ka tashi kawai da dare ka ga mutun kobar gida ya fito ka ganshi dan yaro ka ce mai mutun ne kai ko aljani ya ce maka aljani ne daga nan ya za kai
to amma bai kamata mu ji tsoron su ba in ba dan mun saki Allah ba mun saki abin da aka samu ne da in suka gan mu suke gudu kuma aka ba mu azkar aka ce in ma muna jin tsoron su saboda wanda baka gani kuma aka ce ma mugu ne azzalumi ai zai iya cutar da kai sai aka ba mu azkar aka ce mu rika yi ta yadda in mun hadu sai mu ma mu bace sai su ma ba sa ganin mu kamar dawo dawo zauna dawo dawo komo ke dawo za a faɗi nan sai kuma zaki ansa waya ina gani ai saboda haka aka ce ga abun da za a ba mu wanda yake in mun yi su ma za su daina ganin mu aka ce wata rana aljanun nan da suke mugaye ne su sai suka shirya suka ce yau sai sun diran mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun kona shi ma har da mai wuta aka zo yana rike da wuta dunshin wuta yace sai sun babbaka manzon Allah sun babbaka gidan ko ina ma sai sun kone suka yi cincurin do suka yi taro kamar yanda kahirai yanzu suke yin allied forces su zo su taron mu musulmai ba su bari ba tuntuni aljanu na yi mutane na yi saboda haka sai suka aka ce jibril ya taho daga sama yace ya rasulana yau aljanu mugaye sun taru suna so sai sun imma hadda masu bakin wuta a rike a hannuwansu za su zo su daddanna a wurare su kona mutane dan haka ga wani azkar da Allah ya ce ka ga ka yi a fatattaka su aka ce hikima abun shine da Allah ya ga dama ba sai kore su ba in ya ga dama ba sai sa jibril ya jijji masu ba tunda duk suna tsoron jibril ai ta ya kore su ko a ce je ka fatattake su to amma mu in suka zo mana radda manzon Allah baya nan kuma jibril ba zai sauko ya zamu yi da su to sai aka ce ga abin da za ku faɗi kace a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha aka ce karanta annabi ya karanta haba sai aka yi gaje-gaje da su wannan wutan ma ta kace duk ta mutu suka faffashe suka yi kata-kata aka ce haka za ku yi ku rike kuma saboda aka gaya mana wannan to kaga su san ba sun san wannan ba sa jin tsoron su dan haka da ya hadu da wannan yace kai mutun ne ko kai aljani ne yace aljani ne to ya sai yana da makamin da aka bashi me zai mai sai yace kawo hannunka mu gaisa kaji mallan sani kai da kace zaka falla da gudu ni ma din haka nace ko eh eh aya wa yace ba sai yace kawo hannunka mu gaisa inji sai kawai ya bashi hannun shi suka gaisa da suka gaisa sai yace sai ya ji hannun shi irin hannun kare ya ji gashin sama irin gashin kare sai ya ce tab eh lalle an ta jinni to menene kariya tsakanin mu da ku in muna son mu yi maganin ku kar ku taba mu ko ku taba mana kaya tunda yanzu ka zo kana diban man kaya na kama ka ya ce bukata abin nan ne ya ce abin da za a yi shi ne ku rika karanta wannan ayan nan ta alkur'ani ayatul kursiyu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ku karanta ta shikenan kun gama ya ka gani mallan sani to kaga yanda abun nan yake saboda haka ayatul kursiyu ga abun nan din ta nan muhimmin abun nan an ba mu kariya sannan bayan nan aka ce wannan sura da aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum yana nuna lalle ismullahil a'zam wanda in an roki Allah da shi yana karbawa to yana cikin waɗannan surori ne guda uku tunda wannan sura suratul baqara an ce ita ce sura mafi girma to gashi cikin ta akwai Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sannan kuma ga daya cikin Ali Imran da aka ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum yana nan sannan ga cikin suratu taha wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum dan haka ismullahil a'zam wanda in an roki Allah da shi zai amsa kuma sannan aka ƙara tabbatar mana a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira diyarsa ya gaya mata yace kuna da sakaki na gaya maki abinda inda zaki rike shi da zaki rayu lafiya lau a duniya ki gama lafiya lau ki je lahira ma lafiya lau kice a wannan ba ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu fa aslih li sha'ni kullah fa la takilni ila nafsi tarfata ayn shikenan ki fadi wannan ya ishe ki rayuwa ya ishe ki komi alayati halin wannan shine abun nan din su to a ce ma mutum in yayi sallah asuba ya zauna masallaci ya samu irin wannan kai wannan ka ce la ilaha illa kakka saurari kowa kai wannan bayan nan sai aka ce sai ka ce allahumma inni as'alukal janna wa astajiru bika minan na wannan ne ma ka ce mana mu wanda yafi sauki mallam abubakar eh
Allahumma inni as'aluka al-janna wa a'udhu bika minan nar. Ko kace haka. Allahumma ko kace Allahumma inni as'aluka al-janna wa astajiru bika minan nar. In ka samu wannan ko ka dau wata ruwayan kace in wancan ka dauka ka tace Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. So bakwai kai ko wancan ka gama kace Allahumma inni as'aluka al-janna wa astajiru bika minan kai ta maimaita kai so bakwai da asuba kai da magriba kai in kai wannan kai kariya da abun nan din su suka ce bayan kai wannan duk kafin ka miƙe sai ka ce bismillahil ladzi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim bismillahil ladzi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim idan kai wannan so uku aka ce rannan duk masifar wata halitta ba ta iya cutar da kai to me muke nema a gaya mana bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana komi sai dai mu ne bamu bi ba dan haka duk masifar da ta jawo ta fado mana dan mu ne muka jawo ta dan bamu yi abin da aka samu ba ala ayati halin da'una nuwasil ina ne nahar nan ba nabi nike ko wala wa qawluhu na'am ina ne litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika saboda kai ma mutane gargadi irin abinda wani manzo ya zo maka wahum ahlu makkata wal arabu ajmai kai masu duk gargadi da abinda wani manzo bai zo masa da shi ba gabanin ka yanzu kai ka gaya masu komi da komi ka gaya masu la'allahum yatadhakkarun na abinda za abin nan din su ka gaya masu wannan abin nan din su ka gaya masu ga gargadi nan ai kai yatta'izu saboda su astu wa yu'minu wa yahtadu su imani su shiryu fayanju wa yas'adu in ka suka yi imanin nan za su tsira kuma za su rabauta muna roƙon Allah tabaaraka wa ta'ala ka samu tsira ka samu daga cikin wanda za su rabauta a lahira dan tsarkin sunayenka wa qawluhu ta'ala ai walaula an tusibahum musiba inda ba dan kada ladabtawa ta same su ba azaba ta zo musu a ladabtar da su bima qaddamat aidihim na abunda hannuwansu suka gabatar mina shirki wal ma'asi na shirka da sabo yanzu kan sun yi laifi kuma sun yi sabo sun yi abubuwan da ba daidai ba masu yawa sun aikata to inda ba dan kada wannan musiba ta zo masu ba ai fa yaqulu sai su koma suna cewa rabbana ya ubangijinmu laula arsalta ilaina rasulan ya baka aiko mana da manzo ba ai da ka aiko mana da manzo da mun ji kuma da mun bi ai halla arsalta ilaina rasulan me yasa baka aiko mana da manzo ba fa nattabi'a ayatika sai mu bi ayoyinka wa nakuna minal mu'minin mu zama daga cikin mu'minai ai laula ai qaulahum hadha inda ba dan wannan maganan tasu ba ai la'ajalnahum bil adhab da mun gaggauto musu da azaba walamma arsalna ilaihim rasulan kuma da bamu aiko musu da wani manzo ba walamma arsalnaka ilaihim rasulan da bamu aiko ka zuwa gare su ba ka zama manzo domin ba amfani idan fama lahum la yu'minuna wa yashkurun mi zai hana mutane su gode su abun nan ba su yi imani su yi godiya ai ya kamata a ce da mutane na da lura su yi imani kuma su gode ma abin da aka ba su da abin da aka aiko musu na wannan babban manzo akwai na harani mutataliya ne biyu da na uku na uku ban yi na farko ba ma na biyu shine laula ai hunaka harfun tina'in ne harafi ne na hana abu na ce da me yasa ba ai bali wujudi imtana inzalul adhab bihim liwujudi qawlihim akace an ki masu azaba ne saboda wannan magana da suka fadi dan inda an masu azaba haka nan za su ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika ya da dai wallan da dai laula ya da a ce ka aiko mana da manzo me ya hana ka aiko mana manzo ai da a ce ka aiko mana da manzo da mun bi ayoyinka me yasa baka aiko mana da manzo ba sai mu bi ayoyinka amma laula athaniya fa hiya adatu tahdidin wannan abu ne kawai na kwadaitarwa su in ba wannan ba babu abun nan to ai su suna maganan ya baka aiko mana ba to inda abun nan bane da mun bi ayoyinka to babu amfani saboda haka waɗannan su suka faɗi wannan maganan cewa ba dan abin nan ba da fa yaqulu rabbana laula arsalta ilaina rasulan halla arsalta ilaina rasulan kenan ta ka aiko mana da mun bi abu na uku fil aya wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan ba ma yin azaba har sai mun aiko da manzo dan haka an aiko da manzo wanda zai zo ya kira mutane dan haka ba ai mutane azaba san aiko musu da manzo an ce ku yi ko ku bari wanda suka yi sun sha wanda ba su yi ba kuma su dandana waɗannan su ne ayoyi shi yasa yana da matukar muhimmanci mutum ya riƙa yin abin da zai taimake shi wajen yayi
addu'o'i, yayi azkar, ya samu ya rika karanta Qur'anin nan, dan daga nan ne haske zai shiga cikin zuciyar mutum. Ranan nan sai da muka yi karatu aka ce ga addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Ku duba matsayin manzon Allah, ku duba yadda manzon Allah ke karanta Qur'ani a wurin akan shi aka ma saukan ma da shi, ya karanta a sallah, ya karanta haka nan da azumi, ya karanta shi duka har a ƙarshen rayuwar shi. Aka ce sai da Jibril ya zo ya karanta mai, suka yi sauka, suka ƙara dawowa, suka yi sauka har so biyu. Daga nan ne annabi ya ji a jikin shi cewa wannan shi ne ƙarshen ma rayuwarsa, ba zai ƙara maimaitawa ba, tunda har an karanta Qur'ani so biyu, ana karanta ana maimaita suna yi da Jibril, suka sauke suka ƙara dawowa. Bayan ba a yin haka da so ɗaya da ake yi, lallai yana nuna cewa abin nan ne. Kuma wannan yana nuna gayatu ahammiya na mutum ya yi duk abin da zai ɗaga mai nauyin ma'auninsa, ya nemo aikace-aikacen nan ya yi ta yi. Sai dai mutane za a gaya masu abubuwa su wurgas, sai dai in an haɗa da kuɗi. Duk abin da za ka faɗi ma mutane yanzu, in ba raka su kai da kuɗi ba, to wasu nan za su yarda shi komin mahimmancinsa, za su ce ba za su iya ba. Amma da ka ce in za a ba da kuɗi fa, sai mutum ya ce a wannan kam an gama zai ma iya komin tsufan shi. Mutum za a kaya mai askar, a gaya mai addu'a, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Ka gaya ma mutum ka ce ya yi so 100 a rana, ba wanda ya fi shi aikin alkhairi, sai dai wanda ya fi shi da yawa. Sai ya ce ya mance ko ɗaya bai ba a rana, ko kuma ya ce ya haddace amma abin ya ki kwakwalwa ta ƙare, amma ya iya jin BBC, ya iya jin Jamus, ya iya jin Voice of America. Yanzu da ake sallah kusa-kusa da lokacin da ake kamo ta, wasu gaba ɗaya ba sa ko zaman astaghfirullah guda uku nan ba sa yi. In liman ya makara suka ga za a kai ƙarfe 6, ko wani sai ya ji kamar ya fita daga masallacin ya je ya sallar shi, ko kuma ya gane masallacin da ake daɗewa ba fara sallah ba ya daina zuwa. Ya koma can kusa da wani wuri ya ce can masallacin an fi yin shaf-shaf, a gama mu je mu ji labarai. Labaran da la tusminu wa la tughni min ju, ba su da amfani. Ya ce je ji labarai. Karfe 6 ake fara labarai. Shi bai so ya zauna a masallaci saboda kada ya labarai. Shi yana so ya ji labaran duniya, ya bar labaran lahira. Don haka sai ya fita wubi ya tafi yasa. Amma in aka ce za a samu kuɗi, ya ce kwakwalwan ba ta riƙiya. Kuma wannan labarin da ya ji, idan ka tambaye da yamma, duk sai ya yi ma bitar labarin da ya ji, to da wace kwakwalwa ya rike wannan labarin? Ka ce ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim, ya ce kwakwalwar shi ba ta rikewa. Amma ya zo an ce labaran duniya, ga kanun a bugo, a ce shugaban kasa yau zai bar Najeriya ya tafi jab, daga can ya tafi wuri kaza, da yamman ya zauna majalisa, duk sai ya ba da wannan labarin, to da wace kwakwalwa ya rike? Kwakwalwar ce ta riga ta zama shegiya kwakwalwa, ba ta san alkhairi sai dai sharri, ta koma kwakwalwa gokam, ta cika da sharri. Da haka abinda aka saba ma kwakwalwa ko shi za ta rika yi. Auna da kwamfutan nan da kake gani, in kullun dangwalocen kake yi, kullun ka dangwalocen, in kai wata guda kana dangwalata, yau da ka buɗe ta can za ta kai ka, inda ka saba zuwan nan can za ta, to haka kwakwalwa ka kalla ka yi ta ba, nan za ta kai ka. Sai dai in ka dawo ka ce ba na so, ta ƙara kallon wani abu ne na kusa-kusa, ta ƙara ballo ma, ba dai wani kake so ba, ba wani kake so ba, te ta nuno ma options, in dai nan za ka, to dama an saba nan kake zuwa. Shi yasa wasu suka ce in kana so ka gane wanda bai iya kwamfuta ba kuma yana maku yankan hanya, to in ka zo ka kunna ta kyale ta kawai za ta nuna ma duk inda yake zuwa. To amma in wanda ya iya ne, shi ya san yadda zai yi, ya sa ta kuma ya refreshing, duk ya goge waɗancan abun ya fitar da su, ta dawo daidai. Amma wanda bai iya ba, da ka zo za ka gane ina yake yawan zuwa, cikinta za ka gani. To haka kwakwalwa take. In kwakwalwa ta riga ta saba lalatatta ce, kullum in ba lalatan nan ta ji ba, ba ta jin daɗi, sai ta noke ta kiyarda da alkhairi. An gaya mana nan ranar annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce kullum in ya zo kwanciya sai ya yi addu'a, aka ce wannan addu'a tana da ƙarfi, tana daga cikin manya-manyan addu'o'in da manzon Allah bai cika barinsu ba, kusan ko da yaushe zai kwanta. To yau ku kalli matsayin annabi, amma mahallu shahid a addu'an nan in na karanta za ku ji, ko kuma in kyale ku tarar Laraba ce, aka ce wannan wajen auna ma'auni a ciki da yake cewa wasaqil mizani, Allah ka nauyaya ma'aunina. In annabi na roƙon wannan fa, ka daina bacci. Cewa aka in ya zo kwanciya yakan ce bismikallahumma wada'tu jambi faghfirli dhunubi waksa shaytani sannan wa fukkari hani wa thakil mizani wa ja'alni minan nadiyil a'la fin nadiyil a'la
shi aka ce annabi kullun wannan addu'an yazo kwanciya yakan yi ta saboda muhimmancin ka nemi abin da zai nauya zai raba ka da wannan wannan Allahumma wada'tu jambi bayyabi a wannan Allah bismika Allahumma wada'tu jambi ya Allah da sunanka na aje na kwantar da gefe na dinnan waghfirli dhunubi Allah ka gafarta min waghfirli dhanbi Allah ka gafarta min zunubi na waksa shaytani ya Allah ka shuruntar ko ka nisantar da shaytani na wanda zai zo ya ja min abunan dinnan sannan ba haka na aka ce wa fukkari hani ya Allah ka sauke min duk wani nauyi duk wani jingina na wani abu ko na tsere a tsere min Allah ka kunce wannan abu kada yanzu ya zama nauyin abubuwa sun yi man yawa sannan ba haka nan wa thaqqil mizani ya Allah ka nauyaya ma'auni na ya zama da nauyi ranar lahira a zama da nauyi annabi fa ke wannan roƙon sannan ba haka ne yake cewa waj'alni fin nadil a'la ya Allah ka sanya ni cikin tawaga madaukaka na kusa da kai mala'iku kenan da bayin Allah nagartattu wanda za a ce minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa wannan annabi da kai cikin wannan roƙon to mufa tana ce ma mutun kawai sai je sallah ko je kwanciya kawai fadi ya fadi haka nan kaman wani jaki ya kwanta to Allah ba mu mafita ala ayati halin wadannan dai sune ayoyi kun ji su hidayatul ayat saboda akwai sauran aiki da yawa hidayatul ayat na daya taqrirun nubuwatil muhammadiyya bi aqwal adillatil aqliyya tabbatar da annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mafi girman hujjoji wanda hankali ma yana gane su abinda muke nufi ne mun ce adillatil aqliyya kun gani yanzu a ce koda ba a karanta aya ba a ce annabi sallallahu alaihi wasallam yazo da labarin annabi Musa da waɗannan kissoshi da yadda aka yi da shi da Fir'auna da waɗannan abubuwa da suka faru a hankalce ya kamata mutun ya gano annabi da ba manzon Allah bane ba yadda za a iya gano wannan a ce ma annabi bai yi karatu ba bai yi rubutu ba kuma yazo da waɗannan hujjoji da waɗannan dalilai a hankalce ma ya kamata ka gane da ba gaya mai aka yi ba zai yi ba haka ne ko shine adilla aqliyya abu nabi bi'athatur rasul muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ja'at fi awaniha wa ijtidadil hajati ilaiha aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da akai an aiko shi a lokacin da ya dace a lokacin da ake da matsanancin bukatan kuma aiko manzo sai ga manzon Allah ya zo da shiriya sallallahu alaihi wa sallam Allah mun gode ma a lokacin da manzon Allah aka aiko shi sannan duniya gaba daya ta hargitse duniyar larabawa ne duniyan wasu gwamnati duka gwamnatocin duniya a ko ina suke Paris da Rome duk sun haukace lokacin nan sun rikice in kana so ka gane wannan ka duba a cikin wani littafi da aka yi magana rijalu hawd annan nisa'u hawlar rasul war raddu ala muftariyatu mustashriqin a jiki an yi magana duk daulolin da suke gabanin da larabawa da waɗanda ba larabawa ba da Rome da Paris da ina ne a lokacin nan duk sai da aka faɗi yadda suke kafin a aiko manzon Allah da irin tsare-tsarensu na siyasa na tattalin arziki na shugabancinsu na tsarin bi'a nasu da wane ne duk sai da aka yi bayani a lokacin a hargitsa suke gaba ɗaya sun cakuɗe amma da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 23 sai da Allah ya sa ta dalilin shi aka gyara waɗannan al'umma aka shiryar da su suka zama abinda duniya bata taba ganin irin su ba sallallahu alaihi wasallam shi yasa wani malami yayi maganan yace hajatul bashariyya risalati muhammadin sallallahu alaihi wasallam buƙatar da ɗan adam suke da ita gaba ɗaya wajen aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba karama bace hasali ma ba ɗan adam kadai ba aljanu sun amfana dabbobi sun amfana kwari ma sun amfana kai har abubuwa waɗanda ba su da rai ma jama'adat sun amfana domin shi ya karantar da saboda ihsani yace a daina sare itace haka nan aka zo na makka aka ce ka a sare su kwata kwata na sauran wurare aka ce kada a sare su sai akwai dalili ciyawa aka ce ka a shiga tiki ai bayan gari a bata ta saboda masu amfani da ita da shanu da dabbobi kada a bata masu abinci aka zo aka yi maganan kai har tarin ƙasa in ka ganshi kada ka zo ka ture shi haka nan ba abin da zaka yi ba gaida ba dalili kyale shi wannan ba wannan a duk duniya sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yace kananan dabbobi ka a kashe su kadangaru ka a kashe su tsuntsaye ka a kashe su babu dalili ka a cutar da su ka a yi musu abin nan aka yi maganan kwarkwata kudin cizo kada a kashe shi kada a dauka a jefa shi a rana ba gaira ba dalili ba haka ake kashe shi ba tururuwa ka a sa wuta a kashe ta duka aka yi bayanin wannan yaya za a yi musu in sun damu mutane ga hanyoyi daban-daban ba wanda ya zo da wannan sakon sai manzon Allah alaihi abdullahi salatu wattaslim saboda haka mu rike wannan abin mu tsira mu tsallaka mu hautunin yan mun tsira
abuna uku albithatul muhammadiyya kanat ibara arrahmatin ilahiyya rahimallahu biha alamin sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode ma akace aiko manzon Allah da aka yi a sa shi ya zama an aiko shi da wannan sako kanat ibara wannan alama ce dake nuna rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna Allah na son mu da rahama shi yasa ya aiko mana manzon Allah wanda duk bai bi manzon Allah ba ko ya gama asara an aiko manzon Allah ne ya zama rahama ga duk duniya dan a nuna Allah mai rahama ne kuma yana son yayi rahama ga duk duniya shi yasa ya aiko manzon Allah shi yasa ya zama raufur rahimun ne bil mu'minin shi mai tausasawa ne mai jin kai ne ga mu'mini annabi yana tausayin al'umman nan fiye da yadda uwa take tausayin danta dan jariri sallallahu alaihi wasallam dan haka mu yawaita masa salati abu na hudu jawabul laula din nan fi qaulihi laula an tusibahum ai wannan jawabin an share shi mahzufun wa qad dhakarnahu wato mun ambato shi shi huwa la'ajalnahum bil uquba inda ba dan kasu ce kaza ba da mun yi masu gaugawan azaba wala ma arsalnaka ilaihim rasulan da ba mu aiko ka ba ka zama manzo zuwa gare su to ina ganin wata kila hakura nan ko mu karasa Allah ramma ya gama dika to mu bari nan gunji gobe jawabin abun nan din falan ma ja'ahum yayin da yazo musu da gaskiyan ga yadda suka hada abun yafi zama hada ne in kun ji za ku ga mun dai raba ne yau mu kwana saboda kada mu kwana cikin dare mu tsaya nan sai gobe in an dawo in Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu tsira Allah ya taimake mu wannan zama da muka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi daga sanadiyan abinda zai sa mu samu rahamansa dan tsarkin sunayensa wa alaikumus salam kana nan dai makala shi kujan mi tasbihi wani ma an yi da yawa na'am kafin ai magana da kowa eh in ka ansa ka bata dai me yasa zai ce ma assalamu alaikum din bakai banza da shi mana shi ina za ya ce ma assalamu alaikum eh ka ansa dai wannan ta tafi ya jama an ce kake magana da kowa in ka ce wa alaikumus salam din ma dai ansa kai daga nan ma kuma zai tsaya ne in ya ce maka assalamu alaikum ya wuce ai yana ce maka assalamu alaikum kaga yasa ce alhaji ali kwana biyu kai ma kwana biyu mi na'am to wani alwajiri ne falaji wai shi ya tashi ba gaisa mutane saboda gabo ne wai yazo ya gaisa bayan su mutanen sun tashi sun fita daga masallaci da wuri shi kuma yazo ya gaisa yace assalamu ya dinga ina gajiya ya harkokin wai ya duk harkokinka ina ruwanka da harkokina zai kaji kai dai kana son baka ne a rin baka wai ya duk harkokinka ina ruwan shi ya duk harkokin sai ya je ne da wai da Yesu da Yesu da fita daga masallaci kuma sai yayi ba kowa ya taba mutane su rutu banza mutane da zauna cikin masallaci shi yana daga waje duk wanda ya fito ya gaisa ina kwala ina gajiya ya da ya harkokinka duka kai kuma kace mai lafiya lau ko kace ida ruwanka da harkoki da duka kai da baka naira 100 kawai ai shiru to mutane ba su gada abu ne ai ta duna musu ga yadda za su fahimci abubuwa ba ida kawai wuce tashi daga cikin masallaci kuma ka rika yi wai to mi zai ma in kana so yi masu nasiha kace jama'a da yawa mutane sukan tashi in an yi sallah suna fita da sauri ni da na gane mutane na yin haka nan kawai cewa ne assalamu alaikum jama'a akwai azkar da aka ce mu rika yin an sallame daga sallah sharadin su kuma shine kakkai magana da kowa to da Allah roƙon da muke in mutun shi ya tashi yana da uzurin shi zai tafi kai sadab ka fita kakka tsaya kace sai kai ta gaisa da mutane kakka bata musu wannan abun kai tafiyar ka kawai dan saboda kada wata rana kai a kima magana ka ji haushi amma ga gaskiya al'amarin mutane yana da aikin da aka sa su kai kuma yanzu kana da uzurin da zai fitar da kai akwai masu uzuri mun sani wani zai tafiya wani yana da uzuri wani yana da larura wani zai zo cikin shi lafiya lau sai da aka zo sallah ya kai da kyar yanzu so yake kai ma gida kada ya bari a hanya to ka ce tsaya aga yana da uzuri to in ya tashi yana da uzurin shi sadab ya fita mana ya tafi sai tsaya ce sai ya gaisa da mutane koko sai ya ga mai ce assalamu alaikum mallan sani kanka ga zan fita ina da uzuri ina ruwana ni me zan baka dama ya tafi shi kawai tunda yana da uzuri in kan mutum yana so ku gaisa ne to ya jira ka kai ka gama wannan abun sai ya kira ka daga nan ya zo waje in ka ga mutum kullun haka yake yi to ka kiyaye zama kusa da shi kaga in ya tashi kawai sai ya tafi shi bai zo kusa da amma wani in ya saba da kai wallahi inda kake inda ya saba fitan nan sai ya bi ka assalamu alaikum idan ruwanka da shi ko kuma in ka gama kai haka
kai shuru kai duk wanda zai wuce wuce kai bakka kai da ka sallame ka sun koyar da kai ko kai haka ko yau wato kaji ko kuma kai haka kaga an ga mana wani ko kuma ka daga hannu kai shuru wannan abin kake yi ya ga kana kai ci adda wani duk da ka wallahi sai ma magana sai tsaya ci a roko da yawa a roko da yawa a samu a ciki a samu a ciki haka zai tsaya kusa da kai ce kai abun nan ba wani fa yana ganin mutum ya zauna cikin masallaci ya daga hannu yana abun nan sai ya ce ka a roko da waiwa ka kashe mi kai ne kake ta kana ta adda irin mi kai haba mi ne zan wannan zama ina ta yin yadda kai isgili to irin wannan kakkabi ya masa ka daina ba da dama wani yayi wasa da kai akan addini kai kada kai kuma kakkaba wani daman da ta dalilin ka zai wasa da addini zamu zo mu karanta shi ma insha Allah al istihza'u biddin in ka gane mutum yana taba ka wajen addini ku isgili ko ya ja kai ka daina mai wasa kwata kwata kakkaba shi dama in ana magana Allah ya ce manzon Allah ya ce wasa ya kare kada ka bari wani yayi wasa da kai game da magana Allah ko manzon Allah in dai kana so ka tsara darajarka a addinance to haka za ka yi in an zo magana addini ba wasa a ciki haka wanda ya zo yima wannan kawai ka nuna mai ba wasa kai da shi akan wannan magana kana yi je kai ma duk sunan da zai ma suna kai so kake Allah ya ma suna ba sunan da wani zai ma ba dan wannan ya ce ma mahaukaci ya ce wane ai wani irin miskili ne wane mahaukaci ne wane menene ai zai ga in yana hudda da kai a waje ba irin ta ne kuma kake mai ba in an zo masallaci in kai wannan hudda a masallaci in kun hadu a waje ai zai ga ba haka kake mai ba yana dan kali ba zai ma adalci ba sai ya ce ma wane baya wasa wajen addini in dai magana addini ta zo wasa ya kare a wurin wane ya san ka da haka ba shikenan ma mun hakuri da wannan kuma kuna so a kara subhanakallah سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد إلهنا ومولانا إله كل شيء اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعلم عافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقو إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وانت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا